Ya malam. Ya ne? Ka zo mana. Na zo? Ka zo. Okay. Yau kana hutawa kenan. Maza ya ake ciki ne? Ka bari kawai. Mura na ya sa. Gaba ɗaya mura ya addabe ni. Ya addabe ni nake ga maka. Ko ba COVID-19 nan bane. Zan ƙara koma asibiti ai. To ya ake ciki? Let me see you. Ya na ga kake kana nufi. To me kake nufi? Zan ba Ce maka ba kudi mana. Zan baka maganin mura. Abokina. Kana da maganin mura? Ni fa in dai zan warke kawai zan sha ne. Me hadin? Wannan normal abun nan ne, soft drink. To ya zai yi min magani? Sharabi. Ƙara. Ya zaki? Yana da daɗi yayi. Sorry. Wani kuma menene? Shaƙanta za ka yi a hanci. Ka tabbata? A hanci za ka shaƙe ta mana. It's a very good one. Sorry. Ga me kashe ta gaba ɗaya. Ka gane? Ina da zan daina. Za ka daina. Ya ka sha rabi. Hello, babe, I'll call you. Just give me 5 minutes. I'll call you. Ya ne? Ya fi kusan ka. Dama ina za ka je? Amma ba fita kenan zai koya. Zan je. Sai an jima na gode fa. Sai an jima kenan ba. Yaro sai kuma kai kana yi tari. Yau ka burin ya mutu wai. Shaye! Kamar ne ka ba. Koma gida. Zan zo an jima yanzu. Ina kwanan ku? Yayi nawa. Kai kana da kwanta. Idiot. To jama'a alhamdulillah mun yi passing wannan message wa duk wani mai dilin da abokanayen banza kar su baka abu da baka sani ba ka sha wanda zai iya destroying din future ɗinka. Mutum ba future kuma babu rayuwa. Wannan haka yake. Yana da kyau mu sani. Shaye-shaye ba shi da wani alfanu a rayuwarmu. It has no impact in our lives. Ba wani positive impact da yake da shi a rayuwarmu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu guji ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Allah ya tsare mu, Allah ya shirya mu, Allah kuma ya kare mu. Thank you very much. Mutumina. Na yana